ayyukan jiha ka biya alsa gaba yafi bayan ka gwamna mai mana mai rukun gaskiya. Hayya mana kai na gudu ne sarkin waka na mai malawo ne. Dar da mutum in na yarda da kai Gwamna na shaku da kai mai mala na gamsu da kai gwamna ga addu'ar mu ga kai mai mala in dai sabon aiki ne mai mala ba zai yi saba ba. ni na yarda da kai Ayya gwamna zabin mu guda gwamna tafiyar mu guda mai mala ga gamunan mu guda gwamna ga gabar abada mai mala in dai zancen gwamna ne tamkar ka ba samu ni ba. na yarda da kai gwamna Bangon sukari gwamna mu yi alfahari mai mala gora na gari gwamna ƙauye da gari mai mala a jira ko da a baka nan aikin ka ba a kushe ba. ni na yarda da Ayya kai gwamna tafiyar ka daban gwamna aikin ka daban mai mala tsarin ka daban gwamna farin shirin ka daban mai mala a kira duka in gwamnonin sawun ka ba sa takawa. ni na yarda da Ayya kai kai gwamna ga na gudun ku gani gwamna kun yarda da ni Mai sannan mala. addu'ar ku gani gwamna yaran nan kankani mai ne mala in dai zancen waka ne tamkar shi ba kwa samuwa. ni na yarda da kai Ashe gwamna Allah ya nufa Gwamna ga inuwar rumfa mai mala kowa ya rufa gwamna ta morgufa mai mala dukan aiki ubar mai shi yayi tun da ba zai kasa ni ba. na yarda da kai gwamna Gwamna dan buni Gwamna bai mai lagwani mai mala mai jaza ya bani gwamna ban gidan tsini mai mala daukar nauyin wakar na kagu ne ba zan bohe ba. ni na yarda da kai Irin babban gwamna jigo na rika gwamna so mai taka mai mala na girma buka Gwamna aikin wasu ya yi jika mai mala yau ne rana a taron tsuwar gwamna babba dan babba buni sai oga babba dan babba ashe na